wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa barkamu sake kasancewa a cikin wannan YouTube channel ta Tech&forex TV. Muna roƙon yan uwa ku dore ku danna mana alamar subscribing, sannan ku yi mana like, ku mana share, ku danna mana alamar ƙararrawa. Mun gode. Mun zo muku da wani update ne a cikin WhatsApp. Ba ta ɓata lokaci ba, kamar yadda kuke gani muna cikin WhatsApp ɗin mu. So idan misali wannan update din bari mu nuna muku yace yake. Za mu danna uwa za mu yi chatting da mutum kamar yadda kuke gani. So kamar gashi mun danna uwa za mu yi chatting da shi. So wannan update din shine yayin da za ka yi recording din voice ɗinka ka tura wa mutum, so in a wancan WhatsApp din ne, so babu wani option, kawai sai dai ka wato ainihin goge, ba za ka ji abin da ka ji ba na kuskure sannan ka gyara. So yanzu misali bari mu nuna muku yacce abin yake ba tare ɓata lokaci ba. Misali yanzu za ka yi zan wa wannan abokin na magana misali gashi nan. So kamar yadda kuke gani, kun ga ina mai magana, kun ga ina ta mai magana gashi nan yana tafiya. To sai ka danna plus stop na ka tsaye da shi. So sai ka danna wajen play din nan. So kamar yadda kuke gani gashi nan yana playing. To sai ka ji shin kai daidai ko baka yi daidai ba. In baka yi daidai ba kawai sai ka danna wajen gogewa, ga alamar gogewa nan. In kai daidai kawai sai ka tura masa. So wannan update din ne muka zo muku da shi a wannan channel ta mai albarka. Muna roƙon yan uwa ku dole ku danna mana alamar subscribe, sannan ku yi mana like, ku yi mana share. Sai mun sake jamewa a sabon bidiyo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.